jama'ar ƙasar Isa Alu ya gode. Jama'ar ƙasar Isa Alu ya gode. Jama'ar ƙasar Isa Alu ya gode. Bahaushe ya ce iyakar tika-tika tik. To yau Isa ga wali ga soja ga sharehu ɗaki guda ɗakin Allah. Haka Isa ba ma kowa gehe yau. Allah ya ƙara kanunku don ci gaba ƙasar Isa. Muna zaɓar Isa Allah ya ƙara haɗa kanunku muna godiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Dan wasa wannan tambayar kai mai ai ba abu ne wanda adda wahala ba. Domin an yi walƙiya ta haska duniya ta shaida Isa ta Baba Alu ce. Bisa ga irin tarbo na mutunta da girmamawa da al'ummar Isa maza da mata sun kai to ansu da kwarkwata da tibai matsakaita matasa maza da mata kowa sai Baba Alu shi ya nuna ko wasu daga wani kuri can ashe cikin riga Baba Alu ne sun ka shiga sun kai daraja domin mutanen Isa sun ƙara tabbata ma Baba Alu ko gobe duk inda ɗauke ƙafanan za su aza kuma ya ce ga abin da za a yi shi za a yi. Masu kurin su da Isa ko wani da kurin shi da Isa yau ta tabbata Isa ba gida ne ta ba su ƙaunar shi ba su so ne. Isa Allah shi bakin abin da za mu yi da mutanen Isa Allah shi musu albarka ya saka musu da alkhairi domin yadda sun kai yau ina tabbata ma wannan wanda hakurin shi da Isa wallahi ba zai iya bacci ba zai iya kwana ba ya tabbatar da bai da kowa babu kowa ta da shi ƙarya ta Baba Alu to lokaci bai kure ba yana iya dawowa ya zo ya zai tuba ga shehi kake kai ne kuma kwama ni bakin shawarar da nake bashi kenan